ko ka san shaye shaye na miyagun kwayoyi da shan wuyi-wuyi hadari ne a rayuwarka dan Allah dan annabi a kiyaye a wannan ma kaga mutane sun hau kanta yanzu buran saki kan wata shin kime mai ƙarya an tura jama'a sau kai kai jama'a yawa yanzu kaga mutane sun hau kai a burin ƙara kirkirar wata katuwa ƙarin ƙara tunkuɗa jama'a duniya ta gani ko ka san kirkirar ƙarya ka dinga jefawa a kafar sadarwa ta zamani don firgita hankalin mutane da tada hankalin su haramun ne Allah sai ya tambaye ka burin ga ma gaskiya Allah na tuba ka yafe ni